ya matar ka tabbata wannan labarin da kake bani banda alaka ki duk yadda zaki na shi zaki iya waye bai san ki ba shegiya tambadaddiya watsasiya ƙarya kike yi ba ɗaya muke ba mutun da matarsa saboda wannan hoton da shi yake tagama gashi kuma kece a cikin wuta wannan abin yana mun ciwo wallahi saboda wannan matar ba matata bace wa bai shiga tsakanin mata da miji mama Allah shi na zakai baka kwantar min da hankali to ko na ce ki shiru ma bai zaki ka ga mun gaskiya wace ce wannan mai hada gare ta ƙarya ne sir lafiya ka san an ce din yar makawo ta nuna a hannunsa da abin da naga miki baki a yadda akwai damuwa Umar me yake faruwa game da yarinya ne da kuka kawo ta gidana jiya saboda ba matata bace kuma bazan ci gaba da zama da ita a gidana ba to ya zai magana cewa ba matarka bace Allahi wallahi hankali na yaji kwanciya da kai wallahi a daina shigan mun aiki fa zakai da ka amince matanka ce mun ji wallahi kai aikin banza duk inda ka shiga sai na bi ka kuma sai na kashe ka sai na cika kuduri na akan ka shiri mai dogon zango zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024 wato duk ranar Asabar kasance da Esplanade TV domin zama daya daga cikin mabutan kallon wannan kayataccen shiri na hujja san makauniya ce ajiya insha Allah za ku same ni mai rubun amana da gaskiya ko kadan Saliha ba za ta yi fushi da ni za ta ba ku labarin irin hidimar da zama ta hajiya ki gafarta mu dukkan laifin da muke zan tafi aikin miji ne bautar ubangiji kash da garin da ne aure ba kusa da ku bane ban san ranar haduwa ta da ku ba na mai ban gafara da dukkan abin da faru ina sani ina albarkace na yafe miki ban yi tsammankin bata ma kowa a gidan nan ba Anya Salha zaki jura zaman aure da ni kuwa ni ce ya kamata ne maka wannan tambayar saboda abin da ka gaya min a baya ba shi nazo na tarar a gidanka ba ko lokacin da kake gaya min maganganun nan baka cikin hankalinka ne shi fa makawo tun da ba gani yake ba ba jin kunyar sa karzance yake Anya zaki jura zaman aure da ni kuwa tun kafin tafiya ta yi nisa wanda musannai ki iyar aure na tana hannunka kai ne miji na fara nuna maka wannan
sai abin da ka gani. Kai kuma me ka zo kana ta fushi kana ta huci sai ka ce wani kumurci wai ma ina ka shiga ne kwana biyu muna ta neman ka abokana ku hakuri bayan aure ne mata ta tare yanzu yanzu haka tana gari na shigo da ita gida ta ma bata mun rai wai yanda take tunanin za ta same ni ba haka ta same ni yanzu saboda Allah ka je har gari kai aure ba mu sani ba sai dai kai ka zo da mata ka ce kai aure abun mamaki baya karewa dole bara ta samu abin da take so a wurin ka ba saboda mu kanmu mun riga mun san halinka amma ya ku tsare da mallan doga na san zai neme ni ya zazzo kuwa ma ya kamata ka je korewa ai yanzu ina da kudi zan je in same shi mu ga Har yanzu kin ki bani dama na gabatar da kaina a wurin iyayenki. Mace ba ta zabar wa kanta mijin da za ta aura, har sai ta yi bincike a kansa. Ina so ka dan bani lokaci. Mai tunani a kanka. Yanzu dai kina nufin har yanzu ba ki gama bincike a kaina ba. Kina nufin har yanzu ba ki gama sanin ko ni wane ne ba. Ha babuka. Yaushe muka haɗu da kai har da zan san halinka. Ina so ka bani lokaci na nutsu na tabbatar da abin da kake faɗa min gaskiya ne. Kafin kai maza da yawa sun zo gurina da son su da son aure. Amma daga baya sai na gano cewa ba wai suna so na bane domin Allah. Suna so na ne domin wani burin su. So suke su ga sun aure ni sun mallaki dukiyar mahaifi. Shi ya sa kawai kaga nake maka. Babban burina a rayuwa shi ne in gana aure. Ina son ki. Ina ƙaunar ki sosai. Ba ruwana da dukiyar mahaifinki, domin ni ma ina da rufin asirina. Burina a rayuwana shi ne in ga na saki a farin cikin da kuke.
abin da ban taba tunani ba shi nazo na tara nayi nadamar aurenka kamun alƙawari na baya kace idan ka aure ni zan kasance cikin jin dadi Salaha abokina ne Musa ya zo da matarsa Hanne suka ziyarce mu abokina kai kai hakuri kuma lafi ban sanar da kai irin halin da matar kamar yaya halin da matar ka take ciki Abubakar ka gane mana me yake nufi so yake ya faɗa ma cewa matar shi makauniya ce ba ta gani to ai ba wani abu bane Abubakar dan mutum mai gani ya auri makauniya kuma ni dai shawarar da nake so na baka anan shi ne ka rike matarka bisa amana domin ka baro da ita daga wani gari ta bar iyayenta ɗan uwanta da kuma abokan arziki ka kawo ta nan don Allah ka rike ta bisa gaskiya da kuma amana ce kuma Salaha ki ba aurenci ki rike mijinki hannu biyu bisa ka'idar addinin musulunci sannan kuma ga matata nan Allah ni kuma shawarar da nake so na baka Abubakar wallahi tallahi ka rike matarka amana saboda duk mace na ta riga ta baro garin iyayenta ta biyo ka garin ku ba karamin son ka take yi ba nagode ni ma haka nake so ne ikon Allah ke kuma yau shaka kawo ki gidan nan wane ne kai da zaka shigo mana gida haka ni ne mallam dogara ni ne nake da iko da gidan nan na samu labarin Abubakar ya dawo shine nazo in karbi kudin haya nan Abubakar ce min yayin nan gidan sa ya ce min gidan haya ba ta shi kai rashin sa'a to ina so idan ya dawo ki gaya masa maza maza ya same ni a gida kuma idan zai zo zo min da kudi na idan yana so ya ci gaba da zama a gidan nan kina ji da kyau to shikenan ta tafi har yanzu ba ku tantance wacce za ta maye gurbin Salihu ba ne a cikin ku? Ku tuna fa, dama ce ta same ku. Kar ku yi wasa da daman ku. Kar ku zama taron tsintsiya ba shara. Ba fa kowa ba ne ya jawo mana wannan mujadalan face mahaifinmu. Saboda ya fi fifita Salihu a kanmu. Ya mai da mu tamkar ba 'ya'yansa ba? Ni dai fa, amma ban san ko ku ba. Domin na fahimci baya so mu zo kusa da shi to a yau Allah ya mai rasuwa ita kuma Salaha tana can gidan mijinta ta makance ba ma gani take yi ba saboda haka ina jawo hankalinku da ni ya cancanta da mai gurbin Salaha amma ba ɗaya daga cikin ku ba ƙarya kike yi wallahi ƙarya kike yi Jamila da dalili zaki ce mu barki ki maye gurbin Salaha kin manta ke ma da sauran guntun kashi a jikinki na sani baban mu baya son mu zo kusa da shi mu rabe shi amma duk ke ce kika jawo mana domin ke ce sanadi so ne baban mu yana kama ki kina yi masa sata in cancanta ake nema ni ya kamata mu maye gurbin kujera Salaha amma ba ke ba ah ya ishe ku ka ya isa
ya ishe ku haka, ya ishe ku haka. In wannan abun ba za a sai a yi shi sakani da Allah ba, to kowa a raba dukiyar nan, kowa a bashi kasansa. Ke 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 ke. Gyara kalaminki. Ku kuma a suwaye, kare a gudun lanya. Ki har mahaifin mai rasu da bakin cikin ki rasu saboda irin abin da kike kuntata mishi, maganganu irin na rashin kunya. Ke har ki isa kice baki mai gurbin salaha? Ai ne mai gurbin salaha. Sai ni ruqayya. Wallahi ni zan buye murfin kula da kana kudan ka ni ba na san yin wannan su me kike yi ku ce nan ke ruqayya da zuciyar ke ba bi imani ko mulkalar zaratin a ce kai zaki mallaki kujeran salihah a gidan nan kullum sai ya gane kuskuren sa a gidan nan ba ce zikirin sa da zai maka cewa salihah ba dan kawai zaki mallaki gurbin ta maganar banza maganar mofi ku fita ku ba mu guri da Allah ku fita za ku fita ku ba mu zanne ko za ku tsaya kuna jin mutane. Wallahi ba zai yiwu ba. Ni fa yace za su ce ta maye gurbin Saliha. Dan ita ce ba ta da laifi makamancin irin namu. Indan makantan Saliha ne, za a iya cewa kishi ne kawai irin namu na ƴan ubanci. Kun ga ya kamata lalle mu san meye abin yi. Dan wallahi in har muka saki, Rakiya ce za su bai wa wannan kujera. Ya fa kamata mu nemi mafita tun kafin lokaci ya kore mana. Kwarai kuwa, na fahimci haka. Amma mecece shawararku? Don ko idan har muka bari Rakiya ta gaji kujerar Saliha, to kun gani mu ne a hannu. Saboda haka gwara mu sama mafita. Ai kawai kunan jinku nake. Ai in cancanta ne da dacewa, to ba wanda ya wuce ni. Saboda duk wannan surutun da kuke kawai jinku nake, ai ni ce na dace da hawan wannan kujera. Ko? Ha? Ku sai ku ce wa ake nema. Kina nufin ke kika cancanci da wannan kujera? Tabija. Kuma cire tunanin ni ce za a dora ni a kujerar Saliha mai gurbin ta. Kap cikin kunne. Ina da kundin sirri wanda ba ku san da shi ba akan Alhaji Kawu. Amma na bari ne a cikin zuciyata sai dan wani lokaci. Dukkan mu nan ƴan uwa ne ciki ɗaya muke. Ya kamata a ce mun zauna muna shawarwarin abin da zai taimake mu ne, ba wannan maganar ba. Gaskiya ne maganar ki. Ya kamata a yanzu hakan nan ku san me muke ciki. Gaskiya ne. To yanzu me ya abin yi? Aja, wani shawara ne na yi. Na ce yaran nan maimakon su ta faɗa da junansu a kan kowa shi yake so zauna a kujera, to me zai hana ni in hau wannan kujera? Da kai kana musu kallon buri su suna Hajiya, ina ganin kin manta da sharri na ku ne
ni kuwa na san sharinka. To abinda na aikata a baya har yanzu akan ina nan yadda nake ban canja ba. Kuma samun zaman lafiyan kowa a gidan nan haukan kujeran nan. In ba haka ba, kin san abinda zai biyo baya. Wannan shawara ya rage. Kai aure baka sanar da ni ba balan dan kawo mun dan gudunmuwa. Mala dogare. Wannan aure ne nayi shi ne kawai a cikin sirri. Aure ne na rufe asiri. Kai aure yana da amfani. Sai dai kuma na ga mata ta kama kauniya ce, amma kuma da gani yanayin ta yar babban gida ce duk yadda aka. Haka ne mala dogare. Wannan aure ne nayi auren jari. Domin duk wata akwai abin da ake ba ni dan na kula da ita. Eh? Nan ba da dadewa ba zan yi gida a wato yanzu kana nufin in ka tashi ka bar gidan shikenan kuma na yi asaran kuɗin da nake samu a hannunka komai na duniya haƙuri ake yin sala me ke faruwa na ta jijjiginki a mace ina cikin bakin ciki ina tausayawa kaina na yi aure ne don na samu kwanciyar hankali ashe yanzu ne na faɗa cikin ƙangin wahala Abubakar baya kyauta min a zamantakewar mu ta aure Anya na dace da mijin da na aura kuwa. Ai tun ranar da na zo na gan shi, na ji tausayinki ya kama ni. Don na riga na san dole haka sai ya kasance. Ni dai abin da zan faɗa miki ki yi haƙuri sana wata rana za ki samu sauƙi. Hanne, na tambaye ki mana. Don Allah ki gaya min halin da mijina yake da shi. Wanda ya sa ranar da kika fara gani na kika tausaya mu. Ai in gaya miki. Yaushe na auro ki har da za fara koyar da ke munafunci. To daga yanzu zan fara nuna miki irin halayyata. Wannan shine irin halayya na. Na san halinka. Dole in gaya masa gaskiya domin shine zaman tare da kuma amintaka. Yaya zai auro yarinya ya rinka zalunta ta kuma ina gani nan shiru abinda na ji wasu zaman banza muna kai wanda muna furci ba abinda kuke dan mun fada maka gaskiya da kai muke zama mu kashe wani ka auro maka wannan mata kana ta cutar da ita ba za a fada ma gaskiya bake wai kai me ka taka ni kan muna gaya ma gaskiya sai abin ya koma cin mutunci kuma to daga yau mun ja ma layi a cikin mu ba kai ba mu sai me me kuke bani kowa shasha shi muna
gaskiya Abubakar yana da bakin hali. Ka auro mata makauniya ka zo ka rinka azabtar da ita? Wannan wani irin rashin imani ne? Da me wannan abun yayi kama? Ni ne je na ga baiwar Allah nan wallahi tallahi na fi kowa jin tausayin ta. In ban da rashin sanin darajar aboki daga fada maka gaskiya sai ka dau hannunka ka kwada ma audu ma. Amma wallahi ni na ji zafin marin. Nasiha za ku yi mini ko Allah dai sa ya ji. Saboda shi halin shi kenan sai dai Allah ya yaye mai. Nasiha da ku dinga mai kai ma ka daina damuwa ka kwantar da hankalinka. Me yake haka har yanzu kike je kin kwanta ba? Ina cikin damuwa. Ina jin matsanancin yunwa. Ba zan iya bacci ba idan ban ci abinci. Ka taimaka min ka samu abin da zan ci. Wallahi jiki na bari yake saboda. Ke ba kike ce kina so ki san irin halayyata? A wannan bakin daren aina zan nema miki abinci kici. Kawai ki hakuri sai zuwa da safe. Tashi ki shigo ɗaki in zaki kwanta tun da kwanta wani na shiga. Alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Allah ga yan wanki zo. To. Samira ne, na Rukayya. Gaskiya. Bari mu tambaye ku. Bismillah. Zauna mana. Ba zama yake. Ya sa hajiya da kawo? Lafiya. Zancen cire wacce ya ta cancanta da hau kujera ta. Ina fatan dai kun zaɓa a cikin ku. Har yanzu duk cikin mu ba wacce ta miyo gurbin kisa da hannu saboda har yanzu kan ba bai haɗu ba. Gaba ɗaya muna muhawara a tsakani. To ya kamata ko ku gaggauta zaɓa. Ku haɗa kanku. Idan ba ku yi da gaske ba, kawo ne zai hau kan dukiyar mahaifa. Kuma ba ku isa ku komai ba. Allah sarki sani. Mukan dama mu ne kam gidan kike saboda muna so ki ga mana wace ke tafi tantance da dukiyar mahaifa
domin kuma har yanzu ya ji hannu. Sana'a. Tunda da kin fara sha'awa. Kun kusan ni ce hankalina ya fara. Kusa da irin naki. Ya kamata ki ba su shawara da su janye su bar mu don kan kujerar nan mai gurbi. Na baki sara gaibu. To, ni da kucancan ta da wannan kujerar gwar ma duk hakura ku bar mu. To, ni dai yanzu ba abin da zan ce. Sai dai in ce ku je ku yi shawara da junan ku. Ku cire wacce ta kamata ku dora. Mun gode da shawaran ki. Dan. To shikenan. Dan Allah ku miƙa sakon gaisuwa na ga Hajiya. Gare su. Abubakar ashe baka da mutunci ba mu sani ba? Me ne nufinka akan dukiyar mu? Kama cire zuciyarka akan tattalin arzikinmu. Habar daya. Ni ban da wani kuka zuciyar ku. Ni dai ina nan sai akan alƙawarin da muke da shi. Ƙarya kake yi bakin mu na ciki. Daga yau mun yanke duk wani alƙawari da yake tsakaninmu. Kai da ha kuma matarka ce. Ka riga ka aure ta. In ka ga dama ka ci da ita. In ka ga dama ka ɗauke ta ka je ka sayar da ita. Babu abin da ya shafe mu. Wannan kuma ruwanka ne. Ai da mamba zaka taba gane me muke nufi ba ai har sai Hajiya ta kira ka ta ya gama rigan mutunci kafin zaka gane me nufi. Ko aka zaka albashi dai ba za ka na tara ku ne a nan domin ku zama shaida. Kuma ku yi haƙuri, kowa tasa tana zuwa, amma daga yanzu da nake maganan nan na sauka a kan muƙamin kujerata ta ofis. Saliha ita za ta riƙe kujera. Saliha. Na baki wannan mukami ki rike wannan kujera ta wata dukiyata, kuma ki rike da kyau domin ke ce za ki iya rike min wannan dukiyata wa ki kai ni gaba ci. Alhaji, wannan wace irin magana kake fadanta? Gaskiya ban ji dadin irin wannan maganganun da kake fada ba. Wani yasa ragamar arziki na dora Salaha akai? Wannan wani irin magana ne? Su ba haifarsu kai ba ko ba ƴaƴanka bane? In ba ƴaƴanka bane ga yamin ubansu. Ki rinan mu dari da dukan mu hudu ke kika haife. Ita Salaha ina uwarta a gidan nan, amma shikenan sai a tattara gaba ɗaya dukiyar a mallaka mata? Eh, wannan ai rashin adalci ne. Gaskiya ni ba mun adalci ba wallahi a gidan. Ki ban shiru in gama mishi. Ka gaya min ubansu.
in yaso sai in je gun shi suwa shi ma ya dora su ka san ka kullum san bala'i a cikin gidan nan gara ma tun wurka warware bari in gaya maka wannan ba zance bane aba ruqayya ko zaki wannan maganan ki bari sai bayan idan baba amma baba bai na ake dakata ja bakin ki kin shiru ba amin adalci ba kuma dole ne mu da ba amin adalci ba ta san right ina to duk ƙarya kuke yi da irin wannan karan tsayen ba ku zan dauki dukiya ta da tsora ta kan hanya alliki ai ba karan hauka ne ya cije ni ba wannan yarinya tana da rikon amana kuma ta san abin da take yi kuma ta yi karatu mai zurfi ne za ta iya rike dukiya ta yadda ta wala haba baba haba baba ya za ka ci wa idan muna neman wani abu bukatar mu ta tashi mu zo mu samu Salaha ita ta lawa cece da zamu zo mu same ta a cikin gidan nan eh da me tafi mu da har zamu zo mu same ta a cikin gidan nan wallahi talla ba wata salar da zan zo in samu umma kina nan da ranki a cikin gidan nan a dinga mana irin wannan abu ina raye sarai so yake yi fi karfi na kuma bai isa ba ai wallahi ba zai yiwu ba idan ina da damuwa sai na je na samu wata Salaha kafin in gaya mata damuwa na wallahi ba zai taba yiwuwa ba idan ina da matsala ta ni na san hanyar da zan bi magance damuwa ta amma ba sai na je na samu wata Salaha ba Abaya ni shawaran da nake so bayar ana ina roƙonka ka gyara zamantakewa ƴaƴanka kar ka yarda da kunna wutar da ruwa ba zai iya kashe ta kuma wannan abu da kawai Salaha ba gata ka mata ba ka raba kan ƴaƴanka ne shi ne ce bari in ba da shawara kuma na san da fatan za ka duba al'amarin nan oh kai ma da abin da ka zo kenan ko in kun ruwa bai kashe wuta ba ai wata wutar ta kashe wata wutar ko saboda haka babu abin da zai faru ba abin da ya dame ka in kaga za ka iya gani ka gani in ba za ka iya ba kar ka bi wannan magana in kuma zuga su za ka yi su tafi gidanka ka je ka zuga su Abba Salaha ina ganin maganar da kawo ya faɗa gaskiya ne ba za ka iya janye wannan mukami da ka bani ba kada ya jawo mu matsala tsakanina da ƴan uwana eh ya zan manka da Salaha kar ku sake zikin ɗan wannan yadda na riga na dauki wannan matsayi na baki lokaci ne yayi ke mai rikon amana ce a gare ni kuma dukkan wannan magana da kike faɗa kar ku sake ji kin faɗe ta alheri ka yar a baya ne ka tsinta a gaba kin yar a baya yanzu tsintar kike yi saboda haka na riga na gama da wannan kuma ba matsalar da za ta same ki game da ƴan uwanki muddin zuciyarki mai kyau ce Allah ya mutu zuciyar ni abin da zan faɗa miki Hajiya sai dai ke haƙuri
mijinki ya kasance daga cikin mutane wanda suka tabka kuskure da ya dora Saliha akan yayanki, don haka wannan abu shauran ya rage naki. Ke ji ka san abin da zaki? Wani irin ma dacewa ne a nan wurin, ni alhaji shawara nake, so wace hanya zan bi? Kaga in aka bari a haka ya cuci yaran nan. Haka ne Hajiya, mijinki ya kasance dan gwana ne, amma na lura mugun mutum ne na hakika kuwa, don haka duk abin da na faɗa in shi suka bi shi ne zai kai malgacin nasara gaba ɗaya. To ba ni shawara? Shi ne shawara, in kin amince da abin da zan faɗa miki. Na amince, na amince mana. To shike. Haba, banda Alhaji ya raina mu a cikin gidan nan, ya mai da mu tamkar ba 'yan shi bane a cikin gidan nan, ya zai dinga mana haka? Kawai ya raina mana hankali ne a cikin gidan nan. Ai da wannan danyen hukuncin da baba yake, da kawai koran mu nema a gidan wallahi. Ai ba ku sani ba, wallahi inda baba zai samu iko, wallahi ba zai taɓa bari mu gaje shi ba, domin kwata-kwata baya ji a jikinsa cewa mu 'ya'yansa ne. Tun ba yau na faɗa muku, Allah ya ba mu mun hukuma wanda baya so ya ga mun ci gaba. Kullum ba shi da magana sai Salihu Hassan, mu ba 'ya'ya ba ne? Wallahi ba za mu bar ta ta samu sakar ba, ba za mu bar ta ta huta ba a rayuwarta. In ba haka ba muna cikin wani hali. Wannan gaskiya haka ba, mun fahimta. Ya kamata ku sa mu zuciyar ku salama. Bai kamata ku dinga irin waɗannan maganganun ba. Alhaji shi yake da wannan dukiya, shi yake da ikon ya ɗora duk wacce ya ga dama a kai. Dan ya ɗora ni, ina roƙon ku ku kasance masu biyayya a gare shi. Wallahi idan kuka yi masa biyayya, wallahi zai muku abin da ya fi nawa. Ni ɗan uwarku ce, ina ba ku shawara, ina kuma roƙon ku. Kinga, wannan magana da kike da lasifika kika ɗauka kika je masallaci kika yi wannan magana, da ya fi miki daraja da mutunci da ki tsaya kina ɓata lokacinki a nan wurin. Ba damuwa, na san ko ba yau ba sai mun ji usta. Mai jala ki giri na zuwa nan wajenki, because company na ka yayi wanda kuna yi shi hai good ya yi kyawa sosai sosai, muna cewa mu da ku mu join ha ma da hannu domin mu yi business together. Domin kin gari mutanen mu a can yana can ibi indigo mahiya duka wadan suna so da naka da naka suna so ka naka mana ta duk ya kuri a hausa na musamman suma muku do business together with you, that's why I come tinda na zuwa nan. Misali ha mun tanadi kuɗi miliyan 150 don yin hurɗar kasuwanci da ku, kuma mun ji daɗin irin kayan da aka ba mu cikin rahusa. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara zumunci. Kar ku damu, wannan ai ba wani abu ba ne. Idan tafiya ta yi nisa, a sannu a hankali za ku fahimci ko ni wace ce. Na gode, Allah ya saka da alheri. Waya baki ikon shigowa ofis din nan? A gurin wa kika nemi izini? Kama uba, ke har kin isa in zan shiga ofis din nan sai na nemi izinin ki? Ai ba dukiyar ubanki bane ke kaɗai, ni ma dukiyar ubana ne. Dan ya ɗora ki gadi?
wallahi baki isa zai shigo nan sai na nemi izinin ki. Ban zarba zara irin ki. Ni ce ban zarba zara. Kawai. Na zo ne ki bani naira miliyan 1 da rabi. Akwai abin da zan yi da su. Ga naira miliyan 1 da rabi. Kamar ne. Ai sai ce ban zarba zara. Wallahi marar nan da kika mun sai ya zama miki babban kuskure a rayuwarki. Sai dai sanadin juyin ki lafiya. Hello, assalamu alaikum. Jamila ce? Wace Jamila? Kanwar Salaha. Oh, ce ‘yar uwata ce. Ba tare da ɓata lokaci ba. Na kira ka ne don na gaya maka abin da ke cikin zuciyata. Ni fi son ka nake kuma da aure. So kuma? Kamar yaya kina sona? Karfa ki manta fa, yayarki nake nema fa zan aura fa. Eh na sani, amma dai ai bai haramta ba, tunda baka aure ta ba. Ke to daga tar Allah. Wait, excuse me. Tsaya, bari in faɗa miki to daga yau sai yau. Kar ki ƙara zuwa min da irin wannan magana. Ni ba irin waɗannan mazan bane, kin gane ko? Wanda zaka je ka nemi ya ka zago ka nemi kuma wayin hikima. To ni ba na irin. Kin gane ko? Kaga ni fa ina baka shawara ne ka amince saboda bana so ka kasance cikin masu asara. Wait tsaya dakata da Allah, respect yourself. Kin gane ko? Bana son irin waɗannan abubuwa. Kar ki ƙara kiran wayana ki zo min da irin wannan magana. In ke ƙara kiran wayana ki zo min da irin wannan magana zan faɗa masalaha na faɗa miki. To ka faɗa mata mana sai me? Ai ni bana jin tsoronta. Allah ya kyauta. Kawai san abin da take. Yau rana ce ta farin ciki a gare ni. Domin yau ne na tabbatar da gaskiyar da duk abubuwan da ake faɗa mu a baya a kan ku ba gaskiya ba ne. Na tabbatar kuma na tabbatar da yau ne kika ansa sunan ki Salah. Kuma ina mai miƙa godiya ga Allah da ya tabbatar min da wannan lokacin a yau. Kuma na gode ne ke ma da kika ba ni dama har kika saurari na fahimta. Labari ne ya same ni. Gashi sunan ki Salah. Amma ba ki da wani hali ko jin da kai.
da girman kai da nuna ita. Amma kuma ɗan wannan lokacin da kika bani, sai na ga ashe ba haka halinki ba. Da farko dai ni sunana Buka, amma wasu suna kira ni Abubakar Sadiq. Na daɗe ina so in sanar da ke sirrin da ke zuciya, amma saboda macen mu ne. Amma sai da na tabbatar da cewa a yanzu na zama gurbin namiji a kan soyayya. Zan iya yin komai a kan gaba. Rainin wayo ne, kina tsaye wai kina tsaye kamar Salihu ta daga hannu ta gaura ni kinare. In ni ce wallahi sai nayi kasa kasa da ita a wannan. Ai gara ba sa ta samu, da ni ce a cikin office din nan he nayi ragaraga da shegiya. To ai gudun jin ku nake yi, idan da ni ce wallahi a cikin office din nan akwai ƴan daba zan yi su kasa kasa da ita, wallahi sai ta raina. Idan kika sake malinta bakin aurenki, duk mali ɗaya saki uku. Alhaji, wannan wani irin magana ma kake faɗa akan wannan yarinyar ne kake gaya min cewa idan na mare ta saki uku? Tabbas. Wato wanda daraja kenan a idonka, da ni da ‘ya’yana har guda huɗu, ka ce min wani wa'in na mare ta a bakin aurena? Wannan yarinyar ta fi aurenki daraja. Tafi ‘ya’yanki daraja. Wannan zance ne wanda ya shafe ka, amma an tai ba daidai ba dole a mata. Wannan ka rikitan bangan da kika ɗebo kika zuba, wadda duk kun zuba ido ni in mutu ku gaji kuɗi. Gado kan, ko ka mutu ko kana raye, in dai gado ne dole su ci, saboda a cikinka suka fito. To bari in gaya miki, wannan ‘ya’yan naki ka rikitan ba zan taɓa yarda in basu su wulaƙanta wannan yarinyar ba. Domin wannan yarinyar ita ce take riƙe da ni, take riƙe da kuma, to ba zan yarda ba a wulaƙanta ta ina gani ba ku isa ba. To ke rakiya, menene za ki yi da naira 500,000 kika tafi gurin Saliha kika je za ki karɓa? Waye ya tura ki? Baba, ba naira 500,000 ta je nema gurina ba, miliyan 1.5 ta je nema gurina. Dan na hana ta sai ta hawo min rashin kunya a cikin office dina, shine ni kuma naga ba zan iya jurewa ba nan mamma. Rukiya ba ta son almabazzaranci, saboda haka abinda na yi mata ya yi daidai.
gaskiyanki wannan tabbas ki kyauta idan yarinya tana da bukata ta bari sai na dawo gida ta ga mun damuwar ta idan damuwar ta ya kai ai mata magani sai ai mata idan bai kai ba zan bayar ba abinda kika yi naji dadi in kunne ya ji jiki ya tsira kuma wannan dukiya ai amana aka baki kuma kin rike amana Allah ya miki albarka nagode baba ya kai yau sai yau kada in saki gani wata yarinya ta taka ko je office ban same ki ba a shekin ta gida to na zo ne in ja kunnen ki ki kama kanki kar ki ga abubuwan da kike aikata a gidan nan ina kyale ki na riga na san Alhaji bayin kansa bane kin bugo kaye ne akan shi dakata hajjia tara ki dama shi mutunci madara ce idan an zubar ki ba babban buri da ke da yayan ki ki sama da fadi da dukiyar Alhaji abin da ba zai taba yiwuwa ba kenan ai kuma ƙarya kike yau Alhaji ya fadi ya mutu ka san ki dan kankani ne ni da ƴaƴana mu muke da dukiyar Alhaji wannan bakin cikin sai dai ki mutu da shi saboda ke kadai ce wannan kwal haki da dan uwa kuma ki sa a cikin zuciyarki lokaci kankani ya rage iya mutuwa ku bani wannan daga Allah ne da ka mare ni ko da ka gummace ka cusa halinka a wuta ka ji ka kawai ƴaƴanka biyar kana fiffita ɗaya a cikin su mare ka ga ikon Allah ba wai me yake faruwa ne yau a wuta dan wai cikin wai gidan ku ina ta jin murya Alhaji ya ji ana ta jin murya ko lafiya ba ka amma ne ki ai wallahi da ka san ka mare ni wallahi da ka san ka mare ni ka ji ka kawai sai idan nasibo ma ta zo nan gidan ba ni kadai za ta shafa ba da ke da ƴaƴanki wanda ba za ta shafa ba a gidan nan sai wa sai sala ita Saliha waye ga ya maka bayar Allah ce Allah kadai isan bawon Allah yau ka daina cewa ta baiwar Allah su sauran babayin Allah bane ko ku ba haifar su akai ba ko ku aka haife su bane ke sa'a ma kika wallahi da na mare ki abinda ne niyya yafi marin
me yasa baka aikata ba? Fara kunyar banza. Ke mari fa nake ji. Ha ba ai bai kamata a ci Alhaji dinga dauka hannu yana mara Hajji haka. Ni kamara, ni kamara. Ai wallahi da ka san kamare ni, ni kamara. Wallahi Allah. Idan na dauka irin daure kitchen family ne saboda yana nuna shi yana son ki ƴaƴan su suna da haushi ita ba tana da haushi ashe duk abin ba haka bane shi Alhaji shi yake haddasa irin wannan fitinan da kanshi a gidan cikin da gidan shi bai kamata ba wannan hayaniyar da kake ji ba kuma kowa ake yin sa sai a kai Hajjia da ƴaƴan ta sun sa na dole ne yake fuskanci irin wannan matsala domin mahaifinki ya fi son ki a cikin yayinsa gabaki da me yasa ya fi so bayan dukkan yayinsa ko manzon Allah ya faɗa in kana da yaya ko sun kai 40 dole a cikin su sai ka samu wani guda ɗaya wanda ka fi so kuma in dai aka fi son ka dama aka in dai mahaifinka zuna mai wannan abin sai ka ga ƴan uwanka sun tsane ka in ba wasa ba har da matan iyayenka ma sai ga duk sun tsane ka ba hakuri zaki ci gaba da yakin ki dole zai fi so kake da baba am salha mun samu ƙarin kasuwa to Ghana Niger da Kamaru sannan mun samu ƙarin wata kasuwa a Northern Sudan ci gaban kasuwanci ne cikin makonni uku da suka shige kaga mun samu kashi 55 cikin 100 mun da samun ci gaba a wannan makon kaga a wannan makon mun samu kashi 85 cikin 100 Saliha to ai ko ni ban taba samun kasuwanci irin naki kuma dan haka Salha na dauke ki na dora ki akan dukiyar nan kin ga gashi Allah ya muci kashin arziki dan
Wallahi ba zan taba yadda da wannan a matsayin matata. Shiri mai dogon zango zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024, wato duk ranar Asabar. Kasance da Esplanade TV domin zama daya daga cikin maabotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Hujja.